Iyayenmu suna girma, kowace rana a hankali suna ta tsufa, suna yawan mantuwa, ƙarfinsu yana ta ƙarewa, yanayinsu yana ta juyawa. Masu kula da kai sun zama masu buƙatar kulawarka. Hakan zagayowar rayuwa ce ta ɗabi'a. Hakan yana jan hankalinmu ne, musamman a ranakun da buƙatunsu ke kamawa ko yanayinsu ya zama ƙalubale a gare mu wurin ganewa. Yayin da nauyin rayuwarmu ya ƙaru, tare da ayyukanmu da 'ya'yanmu ko ƙalubale na rayuwarmu, ƙarin aikin kula da iyayen da suka tsufa na iya zama abin fargaba a gare mu. Haƙurin da ake buƙata zai iya shimfiɗa bakin ciki, kuma ayyukan alheri kaɗan na iya zama ba mai sauƙi ba. Iyaye masu tawali'u, masu fahimta da kuka sani, na iya zama yanzu sun fi jin haushi ko kuma suna da wahalar sha'ani. Suna sa mu'amala ta yi tsanani, kuma galibi suna da wahalar fahimta. Kula da iyayen da suka tsufa yayin da muke jujjuya ayyukan rayuwa na iya zama ba mai sauƙi ba. Iyayenmu masu kula da mu yanzu sun dogara da mu. Wani lokaci suna ƙalubalantar haƙurinmu a kansu da juriya.